Shi dai gina wannan ofishin da Sanata Aliyu Magatakardawa Mako ya yi yana daga cikin ƙoƙarinsa na maraya ƙoƙarin gwamnatin jiha da ta tarayya baya na ganin an walwale matsalar tsaro a wannan jihar ta Sokoto. Sanata Aliyu Magatakardawa Mako wanda ya samu wakilci a wurin bikin daga babban shehin malami farfesa Musa Garba mai tafsir tsohon kwamishinan lamarin addinin musulunci a jihar Sokoto ya ce lamarin harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa, saboda haka akwai buƙatar kowa ya zo domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe na ganin an cimma manufar da aka samu gaba na kauda matsalar tsaro. Sanitawa Mako ya bayyana cewa ya yanke shawarar gina wannan ofishin da miƙa shi kyauta ga jami'an rundunar tsaro ta farin kaya musamman a shiyar gawan nama domin ganin cewa an samar da isasshen tsaro ga wannan kasuwar da take gehen gawan nama da kuma al'ummar da suke zaune a wannan shiyar. Ya zama ofis wanda zai kula da ɗauki na gaugawa ga harkar tsaron rayuwa da dukiyoyin mutane na jihar Sokoto. Shi kuwa nashi jawabi babban kwamandan rundunar jami'an tsaro na farin kaya Babangida Abdullahi Dutsen ma ya yaba ma kokarin Sanata Aliyu Magatakardawa Mako kan wannan karimcin. Kwamandan ya yi alkawalin cewa za su yi amfani da ofishin ta manufar da aka kafa wannan ofishin a kansa. Ya ba da tabbaci ga al'ummar da ke zaune a shiyar gawan nama cewa za a samu su tsaro na dukiyoyinsu da rayukansu, inda ya kira gare su da su baiwa rundunar tashi goyon baya na ganin an samar da ingantaccen tsaro a wannan shiyar da kuma jihar Sokoto baki daya. Mu kuma an ce a dan kirki shi yasa ana mai alheri. In tabbatar muka cewa sai mun ba mara da kunya a cikin jihar Sokoto. Wallahi muna da ma'aikata dama wurin aiki muke nema, yanzu tun da ya samu wallahi mun ce mu kowace kulla cas. Duk gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal wanda ya samu wakilci daga mai bashi shawara kan lamuran tsaro AIG Tambare Abu Mai Murabus ya bayyana cewa wannan ofishin babu shakka zai taimaka ma al'ummar jihar Sokoto da ma al'ummar gawan nama wajen sama musu tsaro. Ya yaba ma kokarin Sanata Aliyu Magatakardawa Mako kan wannan karimci, yayin da ya kira ga masu hannu da shuni a cikin al'umma da su yi koyi da irin wannan karimcin na Sanata Aliyu Magatakardawa Mako. Daga baya dai a hannunta makullan ofishin daga kwamandan rundunar tsaro ta farin kaya Babangida Abdullahi Dutse ma, yayin da tuni rundunar ta hannanta ma Nura Abubakar wani jami'in da zai kula da ofishin shi kuma damar fara aiki ba tare da bata lokaci ba. Bashar Abubakar,